Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Hausawa kan ce wai hali zanen dutse, yayin da ake ta yama ɗiɗi kan taɓargazar doguwa ta wurgin Murtala da kofin shayi da yi wa a ruwa mahangurɓa. Doguwan dai ya sake kwatawa, inda ya mangare wani ɗan jarida, lamarin da wata alƙaliya ta ce a tuhume shi. Wasan ƙanin miji ya rikide ya zama tarzoma bayan da ƙanin mijin ya kashe matar yayansa. Alƙali ya aike da wani mai wa'azi da majabakinsa zuwa gidan gyaran hali. Kwa biyo mu don jin yadda aka kunna karatunsa a kotu. Kaɗan kenan daga cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, wanda muke fatan ƙarƙare shi da wasiƙar mu takaicu. Ku dakace mu.